شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. bayan haka ƴan uwa mahalarta wannan majalisi namu na tafsirin Ramadan dake nan masallacin dan fili a garin Malumfashi jihar Katsina, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara sallama ga waɗanda ke sauraron mu ta amsakuwa a cikin gidaje da sauran waɗanda suke wajen wannan masallaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uma ba ku ansa mana ko dan su akai ma. Ina ƙara sallama ga masu waɗanda za su kalle mu ta kafafen sadarwa, su ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da nace ina mawana da wana ba dan su kadai din ba ake. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wasu lokuta in zai magana da mutane yakan yi sallama har sau saboda jawo hankalin mutane. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu mun zo sabuwar shekara ta wannan wata na Ramadan. Ramadan na hijira 1444 hijiriya kenan, miladiya kuma 2023, wanda a wannan masallaci mai albarka na dan fili wannan shine shekara ta uku da na gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda shekarun biyu muka yi lafiya muka gama lafiya, Allah ya sa banan ma mu yi lafiya kuma mu gama lafiya. Allah ya mana gamdakatar, ya datar da mu, ya karɓa mana, ya mana muwafaka. Kamar yadda kuka sani, muna gabatar da wannan tafsiri ne ƙarƙashin posting, wato aike na yin tafsir na ƙungiyar jama'atul zalitul bid'a wa iqamatus sunna ta ƙasa, wanda kwamitin tafsirin shugaban kwamitin da'awa yake shugabancinsa a Sheikh Yaqub Musa Hassan Sautus Sunna, kuma shugaban wannan ƙungiya na jiha, kuma ya ce yana gaishe ku. Kuna ansa? Jiya da nace masa to gobe fa zan tafi fafata wannan da kuka aike ni, yace to a gaishe su. Kuna ansa? To masha Allah. Amin. Allah ya ƙara masa lafiya. Ba mu samu farawa jiya ba saboda ajiya aka bude tafsir na jiha, wanda shi ya kaddamar a babban masallacin Juma'a na Kandahar a birnin Katsina. Muna gabatar da wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma bisa wani tsari na musamman, wanda na faro shi tun a wani posting da aka yi min na national a garin Mubi jihar Adamawa. A wannan posting din ne a wannan shekarar na faro yin tafsiri da salo na jera surorin Alƙur'ani yadda aka saukar da su, ma'ana jeri daidai daga kaza sai kaza, daga sura kaza sai kaza a wajen saukarwa. A baya tafsiran da nayi daga kafin wannan lokacin, wato kafin 2018 kenan ko, kafin wannan lokacin
muna bin tafsir ne daidai da yadda aka jera surorin alqur'ani din a cikin alqur'ani da umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fatan Allah ya dacar da mu ya karba mana. A wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka da wannan tsarin, wanda shi kuma tafsirin mata muna yin shi da tsarin ayoyi da ke da dunkulallin saƙonni na Alƙur'ani, wato wasu zaɓaɓɓun ayoyi waɗanda wani malami ya tattara ya yi littafi ya sa mashi ƙa'idoji 50 na Alƙur'ani, 50 ƙa'ida ƙur'aniyya, ƙa'idoji na zaman rayuwa da moriyar rayuwa da zamantakewa, ƙa'idojin da suke shakurukun dumne su, sun tattara abubuwa da dama. Wannan salon shi kuma shi muke bi a tafsirin mata a wannan gari namu na malumfashi. Shi kuma wancan shi ma wanda aka saba, ma'ana bin tafsiri daidai da wannan surori yadda manzon Allah sallam ya sa a jera su a cikin alqur'ani da muke karantawa, shi ma ina gabatar da shi da daddare a garin Funtuwa, ko muna fatar bana shi ma za mu gabatar in Allah yadda. To waɗannan tafsirai da suka zama daban-daban kala uku, kana da damar da za ka iya cin moriyar su gaba ɗaya, ya zama cewa idan kana da bukata ba su wuce ka ba. Ta wace hanya za ka samu haka? Ta hanyar kafafen sadarwa. Akwai bayin Allah da suka yi ƙoƙari na isar da saƙon wannan tafsirai, kamar yadda wasu suka saba, wasu kuma suka taya wasu. Misali, a Kausain TV za a rika sanya tafsirin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe, wato AM 7 na safe zuwa 8 na safe, Kausain TV a satellite ɗinka, in ka bude insha Allahu ta'ala za ka rika gani. Sannan tasha Albani TV shi ma wani bawan Allah ya ɗauki nauyi da a rika sanyawa, shi kuma daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare, 10 zuwa ƙarfe 11 na dare PM kenan ko. Tashar Africa TV su ma wani bawan Allah ya ɗauki nauyi za a rika sanyawa, ta Africa TV 3 shi kuma daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare, lokacin ba kai bacci ba ko, ta Allah ya samu dace. Akwai Gaskiya TV, TV-in wace ƙasa? Ghana. Wani bawan Allah ne mai ƙoƙari, Allah ya hambaɗo mashi arziki a lokacin corona a Ghana, wannan auna-aunan da ake yi, asibitinsa shi ne kadai aka yi recommended cewa in ka je can aka yi maka auna-aunan corona da test na corona ya yi. To wannan kuɗi da Allah ya ingizo mashi kuma sai Allah ya hore masa yana ta aikin addini. Shi ya sa shi kyauta ma ya ce zai sanya tafsiri na a cikin gidan tilo. Sai da abin da ba a rasa ba da ya ce a bashi wani bawan Allah, shi kuma ya ɗauka ba a bashi ba, a ba waɗanda za su yi harkar editing da sauransu, su ma wani bawan Allah sai ya ba su wannan. Wannan gidan TV-in yana yaɗa alkhairai da dama, daga ciki akwai musabaka ta ƙasa da ya fara shiryawa ta musamman bara an yi a nan Najeriya, ta Afirka ma in aka yi ta ƙasashe sai a zo a yi ta Afirka. An yi ta Abuja, muna cikin waɗanda suka sanya suka zaman masu ba da shawarwari, kuma bayan an yi ta waɗanda suka zama zarata gaba ɗaya aka sungume su aka yi ɗakin Allah da su, aka ba su kujeru aka je daga su har alƙalansu da aka ci. Wani bawan Allah Alhaji Muhammad Hamza, ko Hamza Muhammad, wai dai Hamza a suna,
muka haɗe da shi a wannan musabakar mutumin arziki matashi Allah ta'ala ya bashi dukiya ya hore masa ita a wajen aikin Allah Allah ya yawaita mana irinsu Allah ya yawaita mana irinsu ila sauran wasu ce ya baka masu wannan kudan ba eh watakila suna da bambanci Africa TV kusan a Sudan aka bude ta kuma ba wai mutum ɗaya single handed li ba duk da yanzu ta dawo Najeriya ma'aikatan kuma kusan din Najeriya ne saboda karfin Hausa da yake Najeriya Albani TV wanda ya ansasa wurin kun sani Allah ya masa rasuwa almajiran sa da sauran su suke ci gaba da abu Kausan TV shi ma mamallakin ta wani matashi ne jarumi mai suna na sunan mu daya shike da Kausan TV shike da da awa sunna ko ko sun da awa sunna ko TV Allah ya samu dace to shi kuma a gaskiya TV za a rika sawa duk da bamu tsaya akan karfe 9 zuwa 10 ba su sun ce 8 zuwa 10 na dare ne wa yau ka ganshi 8 zuwa 10 na dare amma kila mu samu zuwa gobe ko jibiya ko ma 9 zuwa 10 na dare domin 8 zuwa 9 kana ina yawanci kana masallaci ko ba haka ba kuma amma ta zuwa suke ana nan ana tarawi a to gara dan matsa in zai yi akwai martaba FM funtuwa gidan radio shi ma wani bawan Allah ya dauki nauyin sanyawa martaba FM wadda zaka iya kawo ta a radio garden ko zeno application idan kuma radion ka normal yana kawo FM daga malumfashi kana iya kawowa wadda cikin mota ka kona abun nan shi kuma an yi da su za su rika sa karfe 9 zuwa 10 na safe karfe 9 zuwa 10 na yaushe na safe akwai legend FM 98.7 shi kuma daura gidan radio ne da yake garin daura shi kuma za su rika sawa daga karfe 8 na safe zuwa karfe 9 na safe kenan inda suka aje nan martaba za ta dauka to akwai kuma gidan radion Alfijir FM 91.5 shi kuma a birnin Katsina shi kuma za su rika sawa karfe 8 suma na safe zuwa karfe 9 na safe Arfijin FM ko da baka Katsina zaka iya kawo ta a www.alfijir.alfijirradio.com ita ma legend ta daura zaka iya kawo ta online www.legend ko fm daura.com sannan kuma yanzu haka zaka iya bin mu a ko ina kake a zauren Imam Nasir Funtuwa dake pagein Facebook duka wannan muna yi ne dan sako ya isa inda ya kamata ko kuma in ce wasu bayin Allah suna wadanda suka dauki nauyin wadannan tafsirai sanya su a kafafan sadarwa basu yadda a faɗi sunan su ba amma dai ba mutum ɗaya bane na ba ku sata ansa mutane ne daban-daban ba mutum ɗaya bane suka dauki nauyin su ya da kuma ba talla suke so a yi masa ta kamfani ba duk da cewa masu kamfanonin ne ba na ba yi ma'aikatan gwamnati bane ko wasu yan siyasa sani na da su yan kasuwa ne masu kamfanoni an yi a sanya kamfanonin su sun ce a'a ba tallan muke so ba ladar muke so ta isarwa ka san yana daga cikin wayau kai malami wayau yazo yana fadar karatu kai kuma ka rika isarwa sai ya zama duk ladar da yake samu ta fadar karatun kai ma kana samun irin ladar wannan an yi wayau ko ba wayau ba akwai wayau kwarai da gaske to Allah ya sa su ci moriyar wannan wayan kuma Allah ya sa ka da su kwashe ladar a'a su dai samu tasu ba wai ya zama cewa sun kwashe mana ba
mun fi so ya zama cewa sun samu tasi ne ba kwashe mana suka yi ba. Allah ya hada mu cikin ladar gaba daya, yayi mana gamdakatar, ya sanya mu ƴan aljanna ne, ya raba mu da duk wata matsala da take raba mu da samun karbuwa aiki da nagartuwarsa. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Babu ko shakka a buɗe tafsir da aka yi na jaha ajiya, akwai sakonni da dama waɗanda aka wajabta da cewa masu tafsirai su yi ƙoƙari su isar wa al'umma. Manyan sakonnin na farkonsu abinda ke da alaƙa ne da yanayin saitin da ƙasa ta ɗauka na waɗannan zaɓuɓɓuka da suka gudana. Alhamdulillah, an yi zaɓuɓɓuka a faɗin Najeriya, an yi na shugaban ƙasa da 'yan majalisarsa da dattijansa, an yi na jahohi da 'yan majalisar dokoki na jiha. Kuma duk yadda aka ji ƙasa ta ɗau ɗumi kafin a yi, ana tunanin ba a san me zai je ya dawo ba. To alhamdulillahi, abin da ya je ya dawo alkhairi ne. Eh, wasu sun rasa rayukansu, amma har ba wani saboda zargin ya ɗau akwati, wani kansila a ina ne ma? Eh? Can Kano. An ƙona gidan wani, an ƙona wani ofis na fati, an harbe wasu da bindiga, wani ya yi fushi ya ɗauko bindiga ya harbe wasu. Amma duk wannan abubuwa ne waɗanda suke maino. Ƙanana ne tun da Allah bai sanya wani abu ya zo wanda ya hargitsa ƙasar ba. Allah mun gode. Allah ka ƙara zaunar da ƙasarmu lafiya. Ba mu da wata ƙasa, ita ce ƙasarmu. A'a, muna da wadda ta wuce ta. A matsayin dai ƙasarmu, ita ce ƙasarmu. Yanzu kai Makka da Madina ba su wuce ma ita ba. Na'am? Yawwa. Muna da wadda ta wuce mana ita a zuciyarmu, muna jinta. Makka da Madina. Ba wai duka Saudiya ba, Makka da Madina. Amma ba mu da wadda ita ce tamu. Nan muke da damar mu bararraje mu sakata mu wala. Sai ina? Sai Najeriya, mu tausaya mata. Da Allah mu sota. Mu mata gata mu yi kishinta. Ba wai mu kishin kanmu kadai ba. Ƙasar Najeriya tana cikin ƙasar da ba ta da gata, jama'a. Wallahi, kafin zaben nan, a nan ka tsina wasu 'yan garuwa. Saboda an sanya sunan wani titi, an sa ma sunan, an sunan shi an sa ma, an sa sunan shugaban ƙasarmu, Jalal Muhammadu Buhari. Bazum ya sanya. Sai aka zo ana bi na shi ne sai wasu 'yan Najeriya a gaban wasu 'yan Nijar 'yan garuwa. Sai suke cewa, shi Bazum ɗin nan bai san wannan tsohon ba. Kawai ma ya tashi ya sa sunan shi. Yau me ake so da sa sunan shi? Sai suka zagi wancan shugaban ƙasar Nijar ɗin saboda ya sa sunan Janar Muhammadu Buhari a Ame. Wani titi da aka yi a Nijar. Dalilin wannan maganar da suka yi, wani ɗan garuwa ya taso ya cakumi wancan nan Najeriya. An taɓa masa shugaban ƙasarsa. Ba su wasa da ƙasarsu. Kuma wannan addini ne. San wurinka, san ƙasarka, san matsuguninka, san malumfashi, ni kuma in so funtuwa, san jihar Katsina, san Najeriya duka, wannan addini. Annabawa sun koya mana. Kuma cewa in so funtuwa bai hana in so malumfashi. Bal ma ni yanzu in nazo ni in ga mutane sai in ga kamar na zo ciki, kamar cikin gidana nake. Ga ashi, kai ga wancan, wani ma ban kama suna, amma da na ga fuskar sai in ga ai na san shi. Na san shi, na saba da shi. Me yasa muka ce wannan addini ne? Annabin Allah ya aje iyalinsa a lokacin awadin ghairu dhi zar, wurin da babu shuka, babu gida, babu ba wani abu na rayuwa a wurin. Amma yake roƙon a raya wurin. Saboda me? Ya aje ɗan shi da matar shi a wurin. Dan Allah, wani roƙo kake na Allah ya raya Najeriya? Shi fa ya roƙa har ya yi ta can su yi albarka. Ya roƙa har mutane su riƙa jin suna son zuwa can. Ke sa za ka dawo jiya gobe ka ji kana so ka koma? Ya roƙa zaman lafiya a wurin tun ba kowa. Hadha albalad aminan wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Wannan gari sanya shi amintacce, kuma da ni da 'ya'yana ka raba mu da bautar gunki.
annabi ibrahim yayi wannan manzo allah da yazo yayi yace allah duk abinda ma manzanka annabi ibrahim ya roka maka game da makka na alkhairi ni ina roka ma madina shi ninkin baninki a ƙara alinka kai kana roka wa kasaka haka kana roka wa kasaka yanzu fa suna nan kila ba su suka ci zabe ba dan haka suna ganin wata damimi wata damiyo shugaban nan Allah sa ya kasa iyawa ko ma waye tun daga na kasa har na kaza in kai masa nasiha sai ya ce mallam to in yayi da kyau mu yaushe zamu karbi kasa ai gara su kasa yi da kyau a ga wallan su dan a tunkuɗe su mu mu karba to yaushe kasar za ta gyaru muna da irin wannan tunanin shi kuma in ya hau waɗannan kuma da suka ci su ma haka suke fata illa man rahimallah jama'a dole mu kishin kasan mu wannan kungiya mai albarka tana faɗakar da mutane wannan an gama zabe da aka amai da makamai yakin ya kare wadatil harbu awzaraha a fuskanci abinda zai zama alkhairi ga ƙasa alhamdulillah mun gani ba a taba samun zabe da kuma shugabanni da suka samu addu'o'i ya zuwa yanzu ba kamar wannan haka ne ko ba haka bane kafafan watsa labarai WhatsApp Facebook ko ina kaga wani halin da aka shiga ya zama alkhairi ya mai da mutane haicin su har ranar zabe wani ya tafi zabe bai san wanda zai zaba ba yana cewa mu dai Allah ka zaba mana alkhairi to zaban ba yana zan yi amma dai Allah ka zaba mana alkhairi wani ya ce sai da istikhara a gida raka'a biyu ya zo ya fita sai da aka bashi ballot paper zai zaban sai da ya aje ta haka zai zan dangwala yana dubawa sannan sai ya ga inda zai dangwala da shi bai san ma wani fati zai dangwala ba yayi bismillah yayi haka kawai sai ya ga inda Allah ya nufa ya dangwala sai ya dangwala kuma duk da aka gama alhamdulillah yawancin mutanen da suke hayyacin su da wanda suka ci da wanda basu ci ba suna cewa ala sa dai haka yafi alkhairi Allah nan ba na sana bace duk kasashen da suke samun ci gaba shugabannin suke yin abin da ya kamata jigon abin da ke taimakon su shine me addu'a ke sa makka da madina in dai zaka je kai sallah ayi huduba da juma'a kai ko ko kaki sai ka ji an yi ma waɗannan shugabannin me addu'a kwanan nan su dai turare na ga yana shafa madakin ka ababan gwa amma addu'a saka dan kadan ake ji amma cewa yake Allah shugabannin mu da suka rike darajar dakin nan suke ji da shi suke masa abin da yake bukata Allah ka ji da su me karasa in kawo shugaban addu'a kai ne shi fa shugaban kai ne shi shine kuma kai me kai ne shi mota kake ciki ya kura maneji yana ta kokarin yadda zai control kai kuma kana Allah haukata shi kuma kana ciki cikin mota amma haukata kai na gidan ina ne na gidan gaba shi yasa muka gani daga magabata da dama suna cewa addu'ar su in ta rage guda ɗaya suka sani wadda in sun yi ta za a karba shugaba za su yi ma dan in sun mai sun ma baba sun ma mama sun ma kannai sun ma yaya sun ma mata sun ma kasa sun ma gari sun ma kowa saboda in gyaruwar sa gyaruwar kowa ci gaban kowa aiki samun aiki ne ga kowa to haka mu masa addu'a mun masa ba dan su muka yi ba ko ba haka ba dan kan mu muka yi sai abu na biyu lallai kungiya tana da buƙatar mutane su ƙara fadaka game da infaki a Ramadan manyan ayyukan Ramadan dama guda uku ne azumi sallah ciyarwa azumi sallah ciyarwa da rana ya azumi dare ayi kiyamul layli sannan kuma da ranan da daren duka ayi ciyarwa tana sa ka zama mai wayo tana sanyawa ka zama ba ma azumi ɗaya kake kaiwa ba kai in ka kai ka kai da yawa ne domin Allah ya gaya mana in ka ciyar da mutum ɗaya in ka ciyar da mai azumi ka bashi buɗe baki ba wai sai ya ciyar kushi ba ka bashi dan abin da ya sawaka to kana da ladid ladar da ya samu za a baka irin ta ba kuma tashi daɗi ba to a wannan yanayi da muke ciki ku duba dai duk irin gari da ya kai malin fashi akwai yan gudun hijira kidnappers sun raba su daga ruruwansu suna cikin halin ni'a su ga waɗanda kuma suka shiga kash suka rasa kash ya ko kana da kash eh
amma dai kai da gani baka shiga kash ba kash din dai ka rasa wallahi ya raba mu da kash ya ba mu kash ko ba gaba wani saboda rashin kash din nan wani duk jarin shi yana can saman iska yana janjalin bobe sauka can baya ba can rashin kash ya sa amma network din nauyi din ya rikice jarin duka abu kamar rashin sa'a ya saida wancan an yi transfer ta makale ya wuni bai saida ba da yace kash yake so babu kash sai dai kash ya gaji da kash din ya ce kai a bani saman iska an je wa saman iska sun makale ya je banki layi cincirundo Allah kai mana sauki Allah ka mana dauki Allah karkaba mu mu ta wannan azumi cikin wannan wahala abun ba dadi kaga mai kudi sosai Milonia ko bilonia amma 100 tana masa wahala haka ne ko ba haka ba Allah ya sawaga to lalle ne al'umma mu ƙara jajircewa wajen taimakon juna ta bangaren abin da ya shafi ciyarwa idan muka yi haka kanmu muka yi wa kuma Allah subhanahu wataala zai agaza mana ya taimake mu ya tarare mu ya ba mu bukatocin mu yi wa wani dai yi wa kai in kai wa wani to kai wa kanka abu na uku wannan kungiya tana bukatar masu tafsiri lallai su fadakar da al'umma game da wani yakin da ke tafe shi ma dai wannan zaben mun ce yaki ne wasu sun gane wasu basu gane ba ruwan mu da wanda bai gane ba wasu daga baya suka gane ko ba haka ba wala tahina manas rashin ganewar wani ba shine matsala ba Shehu Dan Fodiyo har yau Shehu Dan Fodiyo akwai waɗanda har littafi sun rubuta akan tabbatar da cewa ba jihadi yayi ba sam ba jihadi yayi ba suna cewa wai abin da yayi kawai wai fada ne na kabilanci fulani hada sun danne su sun yi kaza shine yayi yaki da ya kwato musu to dan wasu basu yadda jihadi bane shikenan yanzu wannan ya bata jihadin Shehu Dan Fodiyo ah to dan wani bai yadda muslim jihadi bane shikenan sai ya hana shi zama jihadin na'am bai hanawa insha Allah wadanda suka yi dan jihadin Allah ya karba musu a matsayin jihadin to ga wani jihadin gaba shine me sansa za a yi kirge na al'umman Najeriya wannan kirgen a ka'ida duk budget da ake badawa na jihohi ka ji Lagos ta lullunka ku budget ka ji Kano ta lullunka ku budget saboda yawan mutane ne idan a kirge jihar Katsina ta zama ta uku a yawa a ƙasa to za ta zama budget ɗinta shine na uku kun taimaki kanku kun taimaka wajen a yi maku aiki su dama suna ta tunkuyin mu tuntuni makiya suna cewa ƙarya ne ba mu da wani yawa hadawa muke da yan Niger to wallahi jihadi ne ka tabbatar information ɗinka an sa daidai in lokaci yayi ka tabbatar an kirga ka gidanka kwanka da kwarkwatarka a kirga taimakon musulunci ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace kai aure yace ka hayayyafa yace dalili shine fa inni mukafirun bikum al-umam yawmal qiyama yace alfahari zan da ku in nuna wa al'ummomi na fi su yawa da ku a ranar alkiyama to baka so ka faranta wa manzon Allah rai na'am ya kamata mu yi yadda zamu faranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama rai da wannan guri da manzon Allah yake da shi alhamdulillah muna da yawan da gaske yanzu na wani kila matan shi hudu ya matanka kai nake tambaya dai san faɗi kila kwandala gare shi kuma haka ba amma nan wani hudu ne duk inda ka ji hudu ko akwai yaya kila 20 kuma haka ba to ka hada da mai auren kwandala kuma auren mutu ka raba wai ba a rabuwa balle ai wata ba plus and minus ba ƙari zuga guda ko ni nan ba rai ina da 16
yaya sha shida masu rai banda wanda suka mutu ka ko san na daraka ko ban daraka ba mata kuma ina da uku gangam saura kofa daya to ya ba za mu fito su gane cewa mun musu fintin kawai duk da sun fara ganewa da wani fasto ma ya faɗa ya ce yanzu kiristoci sun tona mana asiri ya ce sun tona masa asiri yanzu an gane cewa gaba daya ma a Najeriya su kashi ɗaya cikin hudu ne duka su kashi 25 ne saboda an raba ƙuri'un gida uku manya-manyan rabawa amma duk da haka kuma sun kasa kawo to wannan abubuwa guda uku yana cikin abubuwan da ya kamata mu mai da hankali a kan su ku faɗakar da juna ni dai na fara kuma insha Allah zan ci gaba tafsirin mu na yau ci gaba ne na salon tafsiri da muka faɗi muku wanda a wancan mun tike ƙarshen suratuwa na'am wace sura muka kai ƙarshe a bara a tafsirin da na gabatar a nan Qamar suratul Qamar suratul Qamar a matsayin ita ce sura ta 37 a sauka sannan kuma ita ce sura ta 54 a jeren giyar alqur'ani wanda ke biye mata ita ce suratul Sad suratul Sad ita ce sura ta 38 kenan a saukarwa sannan kuma har wa yau a jeren giyar alqur'anin ma ita ce sura ta 38 din na'am ita ce sura ta nawa na'am 38 wai azumin nan ko dai yana gugu ne na'am duka biyu ba kuna cewa goma na marmari ba tunda ana cikin marmari eh ai bai kamata a yi la'asar ba tun yanzu tunda ana cikin marmari bima na daga fara salon wannan tafsirin za mu yi tafsirin sura ta 38 kenan alaramma za ka karanto mana ayoyin farko wanda kafin alaramma ya karanto mu sani wannan sura tana da darussa kashi-kashi kusan kashi 11 fakara-fakara gaba-gaba ta zangon ayoyi ko ka ce paragraph-paragraph paragraph na farko tun daga aya ta 1 har zuwa ta 11 wanda za ka ji rantsuwa da girman alqur'ani da kuma mai da martani akan mushrikai a cikin waɗannan ayoyi 11 daga nan daga aya ta 12 zuwa ta 16 za ka ji irin yadda al'ummomi da suka gabata suka riga ƙaryata manzanninsu da haka ba yau farau ba malami ya tashi ya yi magana ka ji an ce ƙarya ne annabi aka fara ma haka to za ka ji irin haka suratu Sad za ta kawo ma daga aya ta 12 zuwa ta 16 idan aka je ta 17 zuwa ta 26 za a ji kissar wani annabi daga cikin manyan annabawa annabi Dawud sannan daga aya ta 27 zuwa ta 29 za mu ji makurar dalilin halittar mutum da kuma cikakken adalcin Allah da zai gudana a ranar alkiyama sannan daga aya ta 30 zuwa aya ta 40 za mu ji kissar annabi Sulaiman alaihi salam wato dan annabi Dawud sannan daga aya ta 41 zuwa aya ta 44 shi kuma za mu ji kissar annabi Ayub wadda take cike da wa'azi da izina sannan daga aya ta 45 a suratu Sad din dai zuwa aya ta 48 za mu ji magana kan annabi Ibrahim da kuma wasu annabawan Allah daga aya ta 49 kai zuwa ta 64
shi kuma a cikin suratu Sad din dai zamu ji darasi game da sakamakon masu tsoron Allah masu tsoron Allah wani gamdakatar suke haduwa da shi sannan kuma zamu ji ukubar da kangararru suke haduwa da ita ranar alkiyama sannan daga ayata 65 zuwa ayata 70 zamu ga karfafa manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zamu ga yadda ake kiyasi da ijtihadi tare da kuma ganarsi amma mu ji irin yadda ake yin ijtihadin batacce in akwai nasa daga aya ta 71 zuwa ta 85 a suratul Sad har wa yau zamu ji kissa annabi Adam zamu ji irin girman kan iblis da ya kai shi ya baro girman kai rawanin tsiya daga aya ta 86 zuwa ta 88 zamu ji babban aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aikin alqur'ani mai girma wanda dukan su suna kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda duk mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yana neman lada ne daga wajen Allah ba yana neman la'ada bane daga wajen mutane Allah ya samu dace Bismillah al-Rahman A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim نعم صاد والقرآن بالذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب نعم يا إساء الأربع كاك كرانتو أبن دبا دامو يبصر أولو كتيري سورة صاد حكا أكي تيمت سورة صاد سننكو ما أمبارا تما حكا أكي تيوى صاد شي لفظين صاد شيني إسلامي أكي كويا مكا كنا تيوى صادون haka ne ko ba haka bane idan ka ce sadun me ka fada kenan na'am me sunan shi harafi daga cikin haruffan larabci da ake hahada maganganu da su sad wannan lafzi sad haka ake fadar sa da kaurarawa sad kuna da shi a yaranku to wani yare ne naka wani yare ne naka Hausa ko Fulani ko Yoruba yau akwai shi a Hausa a ya ce akwai to yi magana da shi mu ji a Hausa yi magana da Sad a Hausa mu ji na'am aha Sa'ad to Sa'ad Hausa ne kuma kace Sa'ad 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 kenan ai Sa'ad sinun kenan da cewa kai Sa'ad Sa'ad yanzu abokin ka sunan shi Sa'ad ko Sa'ad na'am ah ba Sa'ad sunan shi da dai Sa'idu ne abokin ka sai ka ce Sa'idu shine mai sadun to shi ma Sa'idu Hausa ne menene larabci ne fatayammamu fatayammamu Sa'idan gagi
a cikin ma alqurani ka ku sallar rabci ne ko kaga hausa alqurani sai dai kama da ita ashe a hausa babu sad di yadda zaka ce sarki zaka ce sarki sarkin katsina yaya abin ya bada siga sarkin katsina eh eh kaga an yi wani swallow ba zaka ce swallow ba ko kai ko kana da wani swallow daban a a sai dai salo to sinin kenan wannan sodun ne ba shi a yaranka to kai kai ayanan ka hakura yanzu ina ba fulatani na akwai shi a fulatanci ba ba so babu to ina ba ya rabe ina yin yamuri ina babu da shi da na kusa da shi yawancin yaruka babu da sad da god yawancin yaruka ba su da shi shi yasa ake ce malarabci lugatu god lugatu god saboda haka tunda ba mu da shi a yaranmu ai ko anan aka tsaya mun gane lalle ya isa larabci ya alfahari da wannan harafin kuma lallai harafin ya isa Allah ya faɗe shi a sura ya fara da ita kuma ya mata suna da shi ko ba haka ba shi yasa aka fara da shi sad daka wannan kadai ya isa ya nuna hikima daga cikin hikimomin kuraman baki don wannan sura tana daga cikin surorin da aka fara da kuraman baki malamai sun bayanai sosai game da hikimomin mun yi wani bayanin daga ciki a lokacin da muka zo wata surar daga cikin surar wannan suratu sa'ad daga ciki abin da yaso yazo na darajar ta da falalarta akwai wani hadisi da aka samu daga abi sa'id al-khudri hadisin ingantacce ne yana cikin silsilatul hadisus sahiha balam na shida lambar hadisi na 471 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wata ran yayi mafarki irin abinda mai bacci yake gani manzo Allah yayi mafarkin yace gashi kamar yana karkashin wata itaciya wata bishiya kafin mu wuce mafarkin manzo Allah ɗaya yake da naka me bambanci nashi wahayi ne nashi gaske ne Ummu Aisha tace in ya ga abu yadda ka san asuba ga za ta yi gari ya waye haka mafarkin nan sai ya zo abin da ya gani sai ya tabbata kai ma iya imanin ka iya yadda mafarkin ka ce tabbata hadisi ya tabbata a cikin sahih muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza qatarabat as-sa'a fala takadu ru'yal mu'minu takdhib idan kiyama ta matso to mafarkin mumini baya kusa da ƙarya haka ma a wani hadisin yace ai yanzu ba abin da ya rage na annabta an gani sai wani kaso na mafarkin mumini da yake gani a baccinsa ma'ana mumini mafarkin da yake yi to wannan mafarkin arbishir ne wannan mafarkin ba na banza bane sako ne Allah ta'ala yake mikowa ko zuwa gare shi ko kuma wani yayi ma mafarkin akwai mafarkin da zakai wani kaiwa ina ba ta an fahimta to manzo Allah yace sai ya ganshi kamar yana kwance karkashin wata itaciya wata bishiya yace sai ya ji kamar wannan bishiyar tana karatun suratu sad da wannan bishiyar tana karatu da ta kai wurin sujjada domin akwai wurin sujjada a cikin suratu sad sai bishiyar ta yi sujjada da bishiyar ta yi sujjada a cikin sujjada ta sai ta ce اللهم اكتب لي بها أجرا وحط أني بها وزرا وأحدث لي بها شكرا وتقبلها مني كما تقبلت من عبدك داود سجدته
yace afwan yadda hadisin ya tauna dan sha'afa ba manzo Allah ne mafarkin ba waye yayi abi sayyidul khudri ne mafarkin zamu zo mu ji inda shi manzo Allah zai shi sahabi abi sayyidul khudri farko shi ya mafarkin shi ma dai mu'mini ne koko bai kai ba mu'mini ne dan sahabban manzo Allah ne dan haka mafarkin sa shi ma zama ka zo ka ji stam na manzo Allah yace sai wannan bishiyar ta yi wannan addu'a bishiyar ta ce ya Allah tabbatar min da lada saboda wannan sujada ya Allah sariyan min da zunubi na saboda wannan sujada ya Allah ka sa na fara godiya kenan ta dalilin wannan sujada ya Allah karba mun wannan sujadar kamar yadda ka karba wa bawanka annabi Dawud alaihi salam sujadar sa Abi Sa'id al-Khudri yace da nawayi gari sai na je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda safi ya fari na bashi labarin abin da ya faru dan bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace sajadta anta ya Aba Sa'id Abu Sa'id to kai ma da ka tashi kai sujjadan ko kuma a mafarkin kai sujjadan fa qultu la Abi Sa'id al-Khudri yace ban yi ba qala anta kunta ahqqa bi sujudi min ash-shajara wanda Allah yace to kai yafi cancanta kai sujjada fiye da wannan bishiyar kai yafi cancanta kai sujjada fiye da wannan bishiyar da kaga tayi sujjada a mafarki ashe in Allah ya nuna maka wata dabba ko wata itaciya ko wata halitta wanda ba ta da rai ba mutum ba ba ta da hankali ta yi wani aiki na ibada to ana gaya maka ne kai ya fi cancanta kai aya ce Allah yake nuna maka dama ya alƙawari sanurihim ayatina sanurihim ayatina fi al-afaqi wa fi أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق الله تعالى يقول زامو نونا مس آيو يومو أسرار الدنيا أبو بوان دكي تكين دنيا غبات إذا آيو يوم الله نيكي تنونا مك وفي أنفسهم أكان كاونا سزامو نونا مس آيا آيا غاتنا أكان كا وتقيل باربا حكا كجبا bana gashi ka canza ka dan yi doro ka dan tankwara ka dan yi farin gashi ko ba haka ba watakila kaza da kaza aya ce Allah yake nuna maka haka asarari da Allah yake nuna aya ce yake nuna maka yanzu mu ga aya ba kwanan nan waye tsammanin za a tsuge da ruwan sama a yaushe shekaran jiya an yi tsammani ba aya bace ruwan sama kuma ya zama kamar ruwan dare ga duniya ko ina ka ji sai ka ji an yi har mu ka tsana an yi har Niger ka ji har ina har Daura ka ji kai amma tsallake ma an shiga Niger kuma ba aya Allah bace ya nuna shi yake bayarwa sanda ya ga dama ya yumke sanda ya ga dama Allah ka ba mu Allah ka saukar mana da rahama Allah ta'ala anzil alaina al-ghaytha wala taj'alna min al-qanitin da ka manzo Allah ya ce wa Abu Sa'id kai yafi dacewa kai sujada fiye da itaciya fa qara'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam surata sad sai manzo Allah ya karanta surar sad hatta ata ala sajada har yazo wurin da ake yin sujada da yazo yin sujadan qala fi sujudihi ma qalat ash-shajaratu fi sujudiha shi ma manzo Allah a cikin sujjadarsa sai ya faɗi irin abinda wannan itaciyar ta faɗa a cikin sujjadarta kaji yadda ake yi jama'a mafarki idan kayi ba tafiya yake yi a banza ba idan kayi mafarki ka tabbatar sako ne Allah subhanahu wa ta'ala yake miko maka idan kana da hankali zaka yi aiki da shi zaka amfana da shi wannan kaɗan kenan daga abinda ya zo game da suratu sad kun ji falala ta musamman wadda idan kuka karanta
سلسلة الأحاديث الصحيحة ذاك غوانن فللر دتزو ود أثلي أثريتي نا أبي سيد الخدري ده كرشي من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم ييوى أثر ستمب تندما حرياي أيكي ده أبن ده أثر يغودش توراك مومامي إذا من يسجد كينان أو جن كراتن سورة سعد باب لي في ميمي نعم إن من يسجد ويا الدعاء وشيري إنسان سامو ميو وشيري إرون ونن ود تزو ود من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم يا كسنشي يا إيتا الله يسامو داشي الله يمنى قمنا كتب صاد والقرآن ذي الذكر رنسواتي والقرآن ذي الذكر الله يا رنسي دا القرآن ذي الذكر ما لم يسمى سفسروا لي وسنكلاؤ نفركو القرآن ذي الذكر القرآن ميساء فأيكا القرآن يناساء فأيكا يناساء أي مغنكا yana sa ambatanka kalmar zikir a ambace ka ya zama ana fadakka ana maganarka ai sai ka isa ake maganarka in baka isa ba ina ruwan wani da kai kai karan kadamiya bashe sai Allah ya ce manzo Allah ya daga maganar sa ba ana yawan fadan sa warfa'na kaji Allah ya ce ورفعنا لك ذكرك من دغا مكا امبتانكا الله يا امبتان منذ الله صلى الله عليه وسلم شيما القران كما ابن امبتوني شيسا وانه لذكر لك انه لذكر لك ولقومك فسوف تسال القران ينا جا مكا امبتو abun a ambaci sunanka ne saboda alakarka da alqur'ani kisa in so kake ka samu suna kai daukaka kai me to ka daukaka ta hanyar alqur'ani yafi maka daukaka ta hanyar komai ko ba haka ba yanzu nan wurin din me ya kawo ku ba tafsiri ba to amma me yasa kuma kun zo jin tafsiri ni ke tafsiri amma ga alaranmu mun zauna ka fada da ka fada saboda me نعم البركة من القرآن القرآن ينا نجا جدا وندا دا أكيد جنسا كمان روشة القرآن ينا نجا درجة وندا أكيد جنسا كمان بيدا درجة القرآن لو كاكا تيجا دو وندا الله يتي مكا يذا ما متمن القرآن داك إن كان سو الله سبحانه وتعالى ya daga maka daraja wallahi ka rike alqur'ani zaka samu daraja fiye da yadda kake tunani zaka samu daukaka zaka samu girma da arziki zaka samu gamdakatar zaka samu nasara idan ka rike me idan ka rike alqur'ani babban ma nasara da Allah ya ce kai kana cikin family din sa ahlul qur'an hum ahlullahi wa khassatu داك الله يرنس ايتي والقرآن ذي الذكر نارنس ايدا القرآن مي ساعة جمتن القرآن مي نكا درجة متن متن نو الله نكا درجة سيدا القرآن كنسا ايا كسو قدوب دوليا كو غني ونبا كوان كوا بني اما سمو دا القرآن يازم كوا شفان كنا سنكا سمو درجة كريك القرآن الله كهدا مو دا القرآن ka samu daraja ka samu biyan bukata ka samu wadata ka samu komai na alkhairi da alqur'ani man arada ad-dunya fa alayhi bilqur'an wa man arada al-akhirata fa alayhi bilqur'an wa man arada huma man fa alayhi bilqur'an duk wanda yake son duniya ya rike alqur'ani zai samu duniya illa hira kake so rike alqur'ani zaka same ta idan duka kake so da duniyar da lahirar riqa alqur'ani zaka yi me zaka samu wadannan abubuwan da kake so ka hada duka
صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق دجر من دا القرآن يكدشي دا كما جاو سوننكا يأوكك دا القرآن يكيمكا أما سوكا فريقا سيشن في عزة سنا تكين جرمان كي واسكي موا قرآن ويسكي ما جرمان كي عزة سنا جن كي غمير سورانا القرآن هرماتي واسكي كأجي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون ويكفر ليس كتشوا كي وانا القرآن ان انا ايشو كدين جي كدين زي اكونا سورانسا كدين كل شيء كيتوا سادة هالغوة دا هيانية ان انا كذن تقرآني لعلكم تغلبون زاكو سامو كفكر فماسي masu karatu Qur'ani za ku fi ƙarfin su in kuna yin haka daga ku je ku yi ta hayaniya ku je ku yi ta iya shege ku je ku yi ta kaza ku yi ta kaza kar ku yadda ku rika saurarin alqur'ani ko ku rika bari ana sauraron alqur'ani daga shi yasa suka zama fi izzatin wa shiqaq suna cikin jin kai suna jin cewa su ba za su tsaya su bada kulawa ga alqur'ani ba suna ganin cewa shi alqur'ani ba abin a tsaya a saurare shi bane balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq to karka yadda ka zama kamar wa kamar kafirai wadanda suke dagawa suke ganin sun fi karfin su tsaya su saurare alqur'ani idan har ka zama haka kai asara idan ka zama haka ka zama kamar kafirai idan ka zama haka ka zama irin wa'inda bai kamata ka zama irin su ba suwaye su an halaka su in ka yadda ka zama irin su zaka zama fi izza kana nuna izza game da alqur'ani kana nuna kafi karfin saurare alqur'ani idan mutum ka ga bai faye saurare alqur'ani ba me zai rika saurare waka saboda Allah ya sa dan adam yana so ya rika jin sauti mai dadi mu da Allah ya taimake mu da imani da musulunci dan Allah akwai sautin da yafi ma dadi kamar na alqur'ani to wani fa sautin banza bazara yafi mai dadi na waka da kida yafi masa dadi to karka yadda ka zama haka in ka zama haka zaka zama fi shiqaq zai zama cewa kun zama fi shiqaq dama haka suka zama kafirai fi izzatin wa shiqaq menene shiqaq su kansu babu wani jituwa a tsakanin su ga su kuma kafirci ya hada su millatan wahida dadin dadawa sun zama marasa arziki shaqiyai wali ya zubillahi Allah ya sawaka su waye wadanda in ka bi su masu irin wannan halin zaka lalace su ne wadanda Allah ya ce ya halaka su yace kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas yo nawa muka halaka cikin irin waɗannan kafiran waɗanda suke ga sun fi karfin su risuna wa alqur'ani sun fi karfin su tsaya suna saurare alqur'ani sai dai su je suna jin kide kide muka gama da su nawa muka gama da su inji Allah ƙarshe sai dai suka kai wani lokaci da suke ta yekuwa suna kururuwa a taimake su amma ƙarya ne lokacin azaba ta zo wala tahina manas ina sun shiga halin da na sani wanda da na sani me kiyaya ce ma'ana babu kiran da zaka yi na neman taimako a lokacin da halaka ta zo maka wanda zai amfane ka fir'auna ma da yayi kira har yace ya imani lokacin da halaka ta zo me aka ce ana haka Allah yace yanzu kuma bayan ka sassaba wa Allah min qablu tun a can baya ada ka zama cikin mabannata saboda haka babu maganar ya zama cewa an karbi wannan tuba da musuluncin ka bayan lokaci ya riga ya kure Allah ya sawaka Allah kar ya sa mu zama waɗanda sai lokaci ya kure mana za mu tuba su kam ya kure musu har suna mamaki wai ga mai gargadi ya zo musu hamma kafirai suna cewa ai wannan sihiri ne yazo da shi
kuma shi manzon Allah din makaryaci ne wal iyadu billah abun mamaki ka rika mamakin manzo ya zo ai abun mamaki shine a ce manzo bai zo ba domin Allah mai iya hikima da tsari da halitta ya bar mutane kara zube shine abun mamaki ya wani jagora ma shugaba za a ba shugabanci ya bar mutanen shi kara zube zai yi ba zai yi ba sai in mara nasara ne wannan shugaban to ya Allah zai bar mutane a kara zube shi yasa cikin mamakin su suke cewa aj'alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab yanzu sai wannan mutumin yazo ya maida mana allolin duk su zama guda daya kai wannan abun mamaki ne Allah ya sauka Allah ya mana gamdakatar Allah ya sa mu gane ashe ba abun mamaki bane zaman alloli da yawa zaman abun nan ba abun mamaki bane zaman Allah daya amma su sai suka maida shi ne abun mamaki wai yanzu duk allolin a tattare a ban ma Allah ɗaya saboda su Allah suka sashe ne ba iyawa sai suka dauka shi ma Allah tsayayye da aka ban mashi bai iyawa alhali Allah yana iya komai zamu dakata nan insha Allah ta'ala sai Allah ya kai mu gobe zamu ci gaba insha Allah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.